A wani rahoto da ke bayyana shine dan wasa Ronald Araujo dan wasan bayan kungiyar kwallon kafa ta Barcelona bai samu wani mummunan rauni a karawar da suka yi a daren jiya tare da kungiyar kwallon kafa ta Sevilla ba. Rahoton ya bayyana cewa dan wasan ya samu yar karamar buguwa ne a idan sawunsa, wanda dan wasan ba a tunanin zai dau tsawon lokaci yana jinyan wannan buguwa, sai dai duk da haka ana tunanin cewa dan wasan ba lalle ya iya taka leda tare da kungiyar kwallon kafa ta Rayo Vallecano a mako mai zuwa da za a shiga ba a gasar La Ligar kasar Spaniya. Bayan samun nasarar doke kungiyar kwallon kafa ta Sevilla da jimillar kwallaye 4-1 a gasar La Ligar kasar Spaniya, a halin yanzu jerin yan wasan kungiyar kwallon kafa ta Barcelona guda biyu sune suka fi kowane yan wasa a gasar La Liga yawan zura kwallaye tare da bada taimako mai yawa. Dan wasa Robert Lewandowski da kwallaye 19, kuma Kylian Mbappe ne ke biye masa a mataki na biyu da kwallaye 16, sai kuma dan wasa Lamine Yamal da yafi kowane dan wasa yawan bada taimako da kuma dan wasa Inaki Williams da yake biye masa. Masu rike da teburin gasar Premier League din kasar Ingila a halin yanzu Liverpool tare da gasar zakarin nahiyar Turai a mataki na 1. A halin yanzu kungiyar kwallon kafan ta Liverpool ta yi adaba da gasar FA Cup, yayin da kungiyar kwallon kafa ta Tottenham ma ta biye bayan ta a hannun kungiyar kwallon kafa ta Aston Villa da jimillar kwallaye 2-1. A wata tambaya da aka yi wa mai horarwa Pep Guardiola dangane da lashe kyautar Ballon d'Or ta dan wasa Rodri, ya bayyana cewa babu wani zazzafin bincike ko tunani akan wannan al'amari. Dan wasa Rodri ya samu nasarar lashe kyautar Ballon d'Or, shikenan magana ta kare. A yayin fafata wasan hamayyar birnin Madrid, rahoto ya tabbatar da cewa Carlos Ancelotti ya yi wa 'yan wasan gaban kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid tsawa bayan an tafi hutun rabin lokaci yayin taka leda tsakanin kungiyoyin kwallon kafan guda biyu. Rahoton da ya kara da cewa Carlos Ancelotti ya soki dan wasa Vinicius Jr, Kylian Mbappe, Jude Bellingham da kuma dan wasa Rodrigo, inda ya bayyana cewa suna taka leda ne a tsakanin su kadai, yayin da kuma hakan baya gamsar da kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid din, musamman ma har ta samu nasara akan wasannin da take buga idan har za su buga irin wannan salo. Kuma Ancelotti ya bayyana musu cewa ko dai mu yi aiki da yadda muka tsara ko kuma in yi canji nan take, musamman dan wasa Vinicius Jr da ya dinga komawa matakin lamba 9 fiye da lambar da aka sashi a gefen lamba 11. Jimillar injury ga 'yan wasan kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid a kakar wasa ta bana so 36 'yan wasan suna tafiya injury, kuma na karshen nan shine dan wasa Lucas Vazquez a daren fafatawa da Atletico Madrid da ya tafi, wanda shi ma ba zai kasance tare da kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid a karawa da Man City ba. Jerin 'yan wasan da suke da katin gargadi tare da kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid, wanda idan suka samu katin gargadi a wasan gobe da za a fafata a gasar zakarin nahiyar Turai to ba za su buga wasa na biyu ba. 'Yan wasan sun hada da Endrick da kuma dan wasa Jude Bellingham tare da Tchouameni, Luka Modric da kuma Eduardo Camavinga, wanda dukkanin su in suka samu katin gargadi a gobe ba za su fafata wasa na biyu a filin Santiago Bernabeu tare da Manchester City ba. Labari mara daɗi ga magoya bayan kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid bayan namijin kokarin dan wasa Lucas B a wasan daren jiya tare da Atletico Madrid, rahotanni sun tabbatar da cewa a halin yanzu ya samu rauni da akalla zai yi sati 2 zuwa 3 yana jinyar raunin da ya samu, wanda rahoto ya tabbatar da cewa dan wasa Federico Valverde shine zai kasance a matakin dan wasan baya na gefen dama tare da kungiyar kwallon kafan ta Real Madrid a karawa da Manchester City. Dangane da alƙalin wasan da ya jagoranci wasan derby na birnin Madrid a daren jiya tsakanin Real Madrid da Atletico Madrid, 'yan jarida sun yi wa mai horarwa Carlos Ancelotti dangane da alƙalin wasan, sai dai Ancelotti ya bayyana cewa ba zan ce komai dangane da alƙalin wasa ba, dan haka kada ma ku tambaye ni, zan iya gaya muku cewa dan wasa Tchouameni da kuma Raul Asensio da suka buga matakin santa na baya sun yi matukar kokari kuma sun kasance masu kyau a daren jiya, kamar yadda Carlos Ancelotti ya bayyana. Shi kuwa kaftin din tawagar kungiyar kwallon kafan a farkon lokaci Lucas B ya bayyana cewa daga abin da muka iya gani a cikin fili a daren jiya shine burinsu kawai wata kungiyar kwallon kafa guda ɗaya ta samu nasarar lashe gasar. Kamar yadda gidan jaridar Relebo suka bayyana cewa an fitar da sautin na'urar ba dangane da bugun finaletin da aka ba wa kungiyar kwallon kafa ta Atletico Madrid tsakaninta da kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid a daren jiya. Alƙalin wasan ya bayyana cewa ina son ƙarin wasu hotuna kafin yanke hukunci akan wannan bugun finaletin, sai dai mahukunta na'urar ba din sun ce mai babu wasu ƙarin hotuna, sai alƙalin wasa ya ce musu na gani ya taka shi don haka finaleti ne zan bayar, kamar yadda Relebo suka bayyana.